الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين amma ba da yi wa ni lankin di nyayi banan osun da ya yi masalantanga warno kebe kama mani Ani wurdun callen fasahun taho أنا تنتي وردن تل أفسن تأخن قولني أبلا جَنْقَ بن علنا سبحانه وتعالى ولذا خيفار عليه الصلاة والسلام أدا تنغان دنيا وردن كما أدا الدرخوتين بو مَنْ يمنعاني وردن تلن كما haifarin alayhi a ga aga ne ma ta nin ga kemfalle ma aisha; a yiti ne salatu da a.s.w. mani khani anga ke allahu subhanahu ta'ala a yamfan honga ho kebe ga dangigin lanjin a kebe gari ken farin haifarin yati na afala uhibbu an akuna na abdan shakura matafakun alayhi. farin ya lawanta mundaba ba nan ya gilli kome-kome kebe allah subhanahu wa ta'ala janka hake da nanti nan ti wani canle ba ake man gani abirajin gabin allah gana seribi arjahai, anna to ta Allah da shi alayhi salatu wassalam, anyi yi wurin saage kempalli, bima a katta ma katta calle Waliza Ali ati farin yiri ne ike dafa aganari mai awati a ala tusalliyan ya lo muhila hanta gilla kanan wurin calle ba mattafa kuna aliyu muslim yamma ka gama hadisa ke ke kunduni taril aga al’aga ko nanti wurdun wurin calle abarajen ya horin ni a darajen ya Allah ne a wa ta'ala. na tuti farin dabarni dabar ne Alayhi salatu wassalaam farin maɗimin wurin calle anyi kano a yi hannun haɗin sahabin kala gama ni ga waliza haifarin alaihi salatu was salam ko ta ga ati yi ni'mar rajul abdullahi lauka na yi salli min alayil. haifarin alaihi salatu was salam a ti yi kengana abdullah aganyi ganye a mana aga ne bi ma fakana na Abdullah abdullahi ba a da zalika a diga kadiga mai kone la yana mu minalayi ila a manyan na wuron da bal a yi wuron foga-gagana a allah daga subhanahu wata'ala idan ke na kone ya nanti jan kasare an gana da nanti ciro. Walla angala munla anna anga la mun da an nasiro yin tagomancin randu anayi an ga anga wurin na na allah da subhanahu wa ta'ala wurin ana a na kuma sirakun tagomancin yayi walakin sigidin iran wana tunanta amane wade ne allahu subhanahu wa ta'ala agana serebe sugandi agana gutu nan ngar jaha kei annatu wallahi allahdahihore nyanganɗa kami silami hayino ega munda inannya wordun callano walakin annganyini ejunubu ni nyandamani ejunubu ni nyandi siti towanon tolananti wordun calle a kiman khorenni adarja gurgintenni itan junubunin gana gaba mokon yogoi awancitini alla gan ta gille anga ke darja kalla ngunta kitta mokonbeyi etan onan pammi ona here nya ona alhalallaga nasirondi onan tuɓi katta allai subhanahu wataala ma allah wana wondi noɗa ogasagene kato nogilli wulol nokhondi oga sallini allahɗa subhanahu wataala Wana maka da gasin ma nan ti wurin calle anan kawa anan yamanin bima sun kason bane ya yi bal wanan ya hadu farin a.s.w. farin yi sun kason gana ri'a wa wurin calle ni sun kaso gana dangi farinta wurin callen ta konu wali zalika khai farin a.s.w. ko ta ya abdallah ati e anken abdallah la takun misla fulan ma khanya khoy kati fulani mako kana yaqumul layla fataraka qiyamal layl warna kenni a li warun a di alla da kem a ala wurun challa lagana mani na Janka ke hadisi da koyo nanti te ko mengana any anken gany wurdun alla da, subhanahu wa ta'ala ke kheri kowannebe be Allah ga dangwunyan nan subhana subhanahu ta'ala annan na an mawasiri annan maka ke ga an gama ne an ga ne na tutu herin polakanya ne neman polakanya ne darjanin wurgiyan polakanya mana a gani nukon calle makanya akwai islami maho sun kaso ganari ona wurin da dabari walakin sun kaso dangi nadange wahatin odo oda wurin calle nasarar baka mai tagomance heti bi mani bi mana gani idan wurdun calle ana naginle alayhi a alaihi salatu wassalaam hini beni farin ga hamadu battaya dumi ikan mai oha gankawa onan ya kuma sirohi onan ya salatu wassalam. wana tunanti wurdun calle a nagila sababbinin fuhurun rubanun bebe a ganjewo na siri na a aljanna farin alaihi salatu wassalam ati ya ayyuhan nas salam wa ati'im hu Wasilu wa arham wa ta dukhulul jannata salam. Fare alayhi salatu was salam. Ati yi kunyin laga hana mani hana san khado menaka. na tuti hoke ba kore gani kunyin kore na tuti abarajin gabin binni silamin kunyi anga kebitu. kebetu aro anganta kebe kebetu warni kunyin anaginle tsoron tagomancin ya Sae sake kyan falle fara alaishi salatu wasu salam a tikhada laga hana mani hana kini wani dullun tolaga wani yigandi to dakuntun laga oni minindi na tuti dullun ten yigande walla minin di de an na tuha ne kowace barajan kwarin ainih Allah ne a saage kempalle heyfareng alihilalm aɗo nyonkino nyamari nantimani nanti ono sumpu nin laga onimani oni soni natuti sumpu sonne an ta seren tokkononga magannamani magan na lode aljanna heifare yi letinoɗa alaihilwalam nanti onantcalle dimman ɓe sorongananyi mani egananyi henkene

wurin <muchan> nnukon calla na Allah wa ta’ala a ni mani bimana ni jeke. alladi subhanahu wa ta ta’ala kemfalle haka di allah lese da ni don mani bimana tilima na nka ku wana tunantuku wurin nnukon calla na iya ni mani iya ni gullum gimunda nunnan a Allah sufahanihu ta’ala ido allahin nayin nan patanta ido aljanaroyin nan fatanta wurin patanta. calla no allahu subhanahu wa ta’ala amma idi tanalla ga gidi mani bimana a bal wurin nukhon calla no allahu subhanahu wa ta’ala adi mani alladhi subhanahu wa ta’ala wali zalika an ganka wa annan fami wuro <usurusurusur> anna na annan nahila na allada subhanahu wa wata har a ganya na harkar ni si har a ganya na harkar ni karki wala harkar ni nyirya ne wala harkar ni tamidob bane gani al-muhim duran fakfe wuto duran fakke bai allaga mani allaga dumina kama har a ganar rukawa na tuti wuro su an ga wa anna nanti tunanti hokebe kawai kebe a gani allani subhanahu wa ta'ala. ona tunanti wurin nnukhon challe imani bima na igwalen kenga. ya. allakum siru iwa mehiri ni katamani a gani wurin nnukhon challe na tuti ona tunanti ra tinto hani katta allai subhanahu ta'ala an gana mun da an katta allah ya annan annanya ani aini wurin na challana wulun wurin a lagana awi khafarni haifar a lagana a gana baka mani agani jino ken makon hana nanti tunanti ke wurin nakon calle kundu bai oga dabar ni tun wana tunanta na gillis sallon pofoson untun halle. yi farlan callon dangi hallai. farai a.s.w. a.t.v. afdalus Salati, ba a Salatu sallatul Alayhi Salatu wassalam Ati sallun po te farlan callon falle a kenni kan calle anibi bi ma wurun wurin nahon calle wurin nahon calle momini an nato an hanya agan wurin nahon calle wali salik an gana ne no sauko suuhu yamman ya yamma ga gilli wurin daga salli na allah danga subhanahu wa ta'ala

an a nan ta an fahimta ni saka ka annan katokotonu an na gida an na wurin na kwanciyar lindabari walla an nan ta an fahimta ya saka hotono katokotonu kuda annan gida an na fajiri laga an na na tuti an dokin yanayi ya gana Anna to ta an ga shanko wo shanko su da ni allahu subhanahu wa ta’ala a wamani a wasu hannun nan abarajin fokoron ya Allah a kan subhanahu wa ta’ala. jan haƙaƙe da koya kuna ihuwa ni nan tu wurin na kwanciyalle. bai sunan kawa an nan famida batten a magasiri. bai sunan kawa alayhi nan ya na tutu wurin na iya ni darja mun a Allah ne wurin na iya ni hirindana nga kata Allah walakin subhana taala walakin darja ne ake ni manewar nisar mun da ina mana ani wurin na kwanciyar lana an gana mun da an nanya wurin na kwanciyar na hammi holin ngutu wa annan sage kempale an na muko tubakkamane agani junubu n tagulu worni junubu ni ganagaɓo twanon tianjunub n kananciini alagan ke darja kala ngun tkita mukoɓe n onapamimukosir natuɓi kata alaina ala nyaga alah no ɗema oga nyanamani ani wulu okoncalanogamkobe silam naawa a nanoya يَلَّنَّا ناكره نتو اما من امنا الى الله سبحانه وتعالى المهم اخواني ولن نخلل تغادين اداء تغادين من كِنِّي الجنه وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك